Hello, welcome back to another episode of Cook with Chef Hapstead. Yeah, I've been designing me shiny sandwich. Gashina in the cookie gani. One is only kind, had him with a Mickey Wagata. Lam samu tuna fish. Some bootishi, same kwashi. Mazuba atikum kwanu. Sai mu kawo mayonnaise ba sai lalle irin wannan nawon ba sai wannan leek ne amma ko albasa mai ganye mutum zai iya sakawa sai mu yayyanka shi gashi na wannan ganyen leek din ne wannan kuma celery ne amma in ba ka da shi shi ma ba sai ka sa ba abinda kake da shi kai sai kai amfani da shi sai mu hada a kwana sai mu kawo gishiri mu dan sa kadan sai mu kawo masoro wannan chinese cabbage ko lettuce duk dai sai mu yayyanka shi sai mu zuba mu hada mun jujjuya sai mu kawo bread din mu daidai yawan yanda muke so sai mu zuzzuba wannan hadin tunan akai sai mu kawo cheddar in ba cheddar mutum sai yayi haka wannan kawai na sa ne in baka da shi ba dole bane sai ka kara sa mayonnaise ka shashafa sai ka rufe su bread din da shi sai ka zuba lettuce din nan akai da cucumber sai ka rufe su ingani sai mutum ya dandana shi dan su hadu yawa sai ku kawo butter ku shafa a gaba da bayan breading gaba da baya kun gani ko sai mu yanka shi in mun so kuma mu bari sai mun gasa sannan mu yanka kuma mutum zai iya ci a haka ba dole sai ya gasa ba kun gani gashi ne yanzu zan gasa to gashi nan gefe ɗaya yayi kun ga na juya ɗayan gefen ma shi ma yayi to yanzu za mu cire sandwich ɗin mu yayi kun gani da fatan kuna jin daɗin videos ɗina kuma za ku iya following ɗina a Instagram @chefhapstead na gode barkanku da shan ruwa Allah ya karɓi ibadunmu amin.